wai ba za ka yi hankali ba ne? Ka sa kuɗinka a kati sun gudu, ka sa kuɗinka a ftfe sun gudu, ka sa kuɗinka a moneytex sun gudu, ka sa kuɗinka a duk wasu platform da ake saka kuɗi duk sun zo sun gudu. So mutane sun fi gane cewa su je su investing a inda za su saka naira 1,000 ta koma 100,000, wanda mun san cewa wannan yaudarar kanmu muke. Babu ta inda za a zo a ce wannan platform din za su kirkiri wayannan abubuwan kuma su zo su tsaya su daɗe ana irin wannan abu. Su ma kansu suna amfani da ku ne domin su samu wannan kuɗi. So na kawo muku wata academy wadda za ta koyar da ku ka zama financial free daga wannan matsi da ake ciki. Wannan academy ta ce GoldenGate Forex Academy. A GoldenGate Forex Academy ɗalibi zai samu damar da za a koyar da shi technical analysis, fundamental analysis, sentiment analysis, risk management, money management, psychology, emotion da sauransu, wanda kuma akwai wasu tips da muke koya ɗalibanmu in suka zo wannan Golden Academy wanda ba za mu faɗe su a nan ba sai wanda ya samu ya rijista. So GoldenGate Forex Academy za su buɗe registration ɗinsu na watan Nuwamba, wanda za a fara shi a cikin wannan wata na Oktoba da muke ciki. Wanda suke so su yi wannan rijista na GoldenGate Forex Academy, akwai lambobi da za mu ajiye muku yanzu, za ku iya kira mu kai tsaye domin ku shiga cikin wannan makaranta. Na gode. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, ina buƙatar kai mana sharing, kai liking domin sauran 'yan uwa da suke so su koyi wannan harka ta forex da crypto su amfana. Na gode.